Na yi matuƙar takaici a lokacin da na ga abokina da shi da mahaifinsa duk su biyun glaucoma ta kusa mai da su makafi. A lokacin da suka zo asibitin, duk da cewa ban zama cikakken likita ba, amma ina duba patients under supervision na senior doctors da suke asibiti. So a lokacin aka yi sa'a, lokacin da suka zo ma ni nake duba patients. Ɗagowar da zan yi kawai sai na gano wani abokina wanda mun yi sama da shekara 10 ba mu haɗu ba a cikin patients. Gaskiya na yi farin ciki a lokacin domin ina jin like yanzu na ɗan zama likita, ni zan duba idon abokina. So a lokacin da aka zo kansa zan duba idonsa, kawai sai na kula a hannunsa green file ne a hannunsa. So ba komai kuma green file yake nufin a asibitin mu ba, illa mutumin da yake da glaucoma ko mutumin da yake retinal issues, wanda kusan gaba ɗaya duk cututtuka ne da za su iya haddasa wa mutum makanta. To amma sai na yi confusion, na ce kai, ina ga dai wannan ba file ɗinsa ba ne, maybe na wannan dattijan mutumin ne da yake kusa da shi. Sai na kalla sai na ga shi ma dattijan mutum ɗin green file ne a hannunsa. Sai na karɓi file ɗin nasa na yi checking, kuma ya tabbatar da cewa file ɗinsa ne. Sannan na karɓi shi dattijan mutum, shi ma na yi checking, sai na ga shi ma file ɗinsa ne. So amma daga sunansa sai na gane cewa maybe dattijan mutumin nan fa babansa ne. Ina cikin wannan tunanin sai kawai dattijan mutumin ya yi wa abokina magana. Daga nan ma na gane cewa tabbas mahaifinsa ne. Sannan again dai sai na ƙara shiga cikin shakku. Na ƙara dai tambayar abokin nawa, shin wannan file ɗinka ne? Ya ce eh, file ɗina ne. Kuma kana da glaucoma? Ya ce eh, ina da glaucoma. So a lokacin gaskiya na shiga cikin takaici da baƙin ciki sosai. Sannan kuma na tsaya ina tunanin shin me ya haddasa haka. Sai na gano cewa ba komai ya haddasa wannan ba illa lack of awareness, rashin sani. Abokina bai san cewa idan mahaifinka, mahaifiyarka ko wani naka yana da glaucoma, kai ma za ka iya gadarsa ba, ko da kuwa shekarunka bai kai 40 ba ko sama da haka. So wannan dalilin shine yasa bai je asibiti yayi rigakafi ba kafin a ce cutar ta kama shi. Haka tun daga nan fa na ƙara ƙaimi wajen making videos a TikTok, a Facebook, a Instagram, domin faɗakar da al'umma a game da illar wannan cuta ta glaucoma da sauran cututtukan ido masu haɗari, da kuma abubuwan da za su taimaka wajen inganta lafiyar idanunmu. Da haka idan wannan shine farkon zuwanka wannan channel ɗin, kada ka manta ka danna like, sannan kai subscribing zuwa wannan channel ɗin, domin na fi samun ƙwarin gwiwar kawo muku videos wanda za su amfanar da jama'a wajen kula da lafiyar idonsu. Sunana Dr. Harun. Until the next video, Assalamu alaikum.